nafsin za'iqatil maut mutuwa riga kowa riga kowa. Allah la ilaha illa Allah, Allah jikanta umma mama na Khadija. Ɗauke ta rabi roƙona ka jikanta. Rabbi salatika ka ƙara gun wadda silarsa ka yi halittu sati tansa ya iso har inuwar nan ta zama saukin nan gare ta. Mai kyawun hali sanin girma ga iya kyautuka na alfarma. Mun ziyara a nan ta san girma har ta wuce sanin misali. Allah jikanta. Da tarbiya umma aranta baƙiyayya ga ilimi da bin iyaye tarbiya take wa ƴaƴa bare da nata. Shida washe gari shida wata na shida